da hankali ba wayo tuni nai maka kyautar aikina. Ban da hankali ba wayo tuni nai maka kyautar aikina. Ban da hankali ba wayo tuni nai maka kyautar aikina. Yaran dikaniki sarki na kai ne ka zan makake raina, kai ne ka dai abin bauta na, na so ka na fi jagora na. Ban da hankali ba wayo tuni nai maka kyautar aikina. Aiki na cicciɓo yaran ba dan su mi da dabara ba, sai don kula fitin yaran bagun shugaba matecin raina. Ban da hankali ba wayo tuni nai maka kyautar aikina. Kai taimako gare ni buwayi, zanyo yabo abun sama soyi, mai yin tasarrufin duk yanayi sanadin sanayi imanina. Daga hajinjina a gare ka, ga baitukan ka zanyo saka, kai taimako gare in yabe gadon kaliki makadin raina. Ban da hankali ba wayo tuni nai maka kyautar aikina. Sallim ala nabiyil umma, wannan da shi ya zamto rahama, har alihi tsatsannin girma da sahabihi abun so kauna. Ban da hankali ba wayo tuni nai maka kyautar aikina. Sa auliya wa sarki Allah tijjani ziyali gausilla, dan sidiya ku asirin la malam shehu jagorana. Assalam alaika ya sallalla, assalam alaika ya kanzalla, assalam alaika ya jindalla, assalam alaika limamina. Ban da hankali ba wayo tuni nai maka kyautar aikina. Assalam alaika ya nuralla, assalam alaika ya sirralla, assalam alaika ya baballa, assalam alaika tinkahona. Ban da hankali ba wayo tuni nai maka kyautar aikina. Ban da hankali manzona tuni nai maka kyautar aikina. Tuni nai maka kyautar ruhina, tuni nai maka kyautar ilmina. Tuni nai maka kyautar ummina, tuni nai maka kyautar abbana, tuni nai maka kyautar dangina, tuni nai maka kyautar mai suna. Ban da hankali ba wayo tuni nai maka kyautar aikina. Ni nai maka kyautar sallana da tanafila da farillana, ni nai maka kyautar azumina na tadawwi da farillana. Ban da hankali ba wayo tuni nai maka kyautar aikina. Na bar maka duk tasbihina, na bar maka duk tahmidina, na bar maka duk takbirina, na bar maka duk tahlilina. Na bar maka istighfarina, na bar maka har da salatina, da dukan aikin alkhairi na, har ma da dukan sadaqoqina. Ban da hankali ba wayo tuni nai maka kyautar aikina. Na bar maka duk addini na bar maka har musulunci na bar maka duk imani na bar maka duk tauhidina. Ban da hankali ba wayo tuni nai maka kyautar aikina. Na bar maka duk hikimomi na bar maka har da fasaha na bar maka duk da basira na bar maka har da zumunci na. Na bar maka har da wazifa na, har lazimi na dariƙa na, har ma zikirin ran juma'a na, har ma hidimar maulidi na. Ban da hankali ba wayo tuni nai maka kyautar aikina. Har halwa har itikafi na, har ma shari'a da hakika na, har zahir har ma gaibi na, har ma jasadi da gabobi na. Ban da hankali ba wayo tuni nai maka kyautar aikina. Duk yanda ka so kai koya ne, a gare ka fani din bawa ne, in ganni gaban kai na zaune, samun haka shine yanci na. In ka so da haka yanta ne, in ka so kuma ka saida ni, ko kuma da su